A so da ƙaunar juna zan so a ce kin tausaya min, komai wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba. Saboda ba ni da ubangida a waƙa, ba wanda zai ce ga shi ya koya min waƙa. In fact ni in zauna ma a rubuta waƙa gani nake ɓata lokaci ne. Sunana Abubakar Sa'id Yahaya, wanda aka fi sani da Sa'id na gudu aka Jikan Garba. So wala Allah abin da ya ja ra'ayina na shigo harkar Kannywood ba wani abu bane, waƙa. Ni tun ina yaro gaskiya nake da baiwar waƙa. Dan ni tun ina yaro idan aka mun karatu na fi riƙe nawa da waƙa. Malamai na sun bige ni, mama na ta bige ni. Wata rana ma'aifina ya ce ki daina dukan min ɗa. In dai abin da ake koya mishi ya iya, falillahi alhamdu. Ya je ya same su a makaranta ya ce abin da kuke koya mai ya iya ko bai, suka ce ya iya amma yana yi da waƙa, ce to ku bar shi. As long as zai yi kuma zai je exam, a bar shi. R&B nake yi, waƙoƙin soyayya, waƙoƙin fina-finai, a nan na fi shahara, sannan a nan na yi suna kuma su na fi iyawa. Waƙoƙin soyayya, waƙoƙi masu taɓa zuciya. Wallahi ƙarya da ciwo, kamar da na gaya ma sound engineer ne ni, and also a CEO ne ni, ina da kamfani na wani harkar waƙoƙi. So idan na ce ma na yi adadin waƙa kaza, gaskiya na ma ƙarya. Saboda kamar yadda na gaya ma ni ba na rubuta waƙa, saboda ba ni da ubangida a waƙa, ba wanda zai ce ga shi ya koya min waƙa. In fact ni in zauna ma a rubuta waƙa gani nake ɓata lokaci. Wow. Ba zan manta ba, gaskiya akwai waƙar da na yi wacce ta fito da ni duk duniya aka sani. Waƙar ta ɗaukaka ma, waƙa ana ta ihu, waƙa ta ɗaukaka, ni ina can ina yawo na a gari ban sani ba. Akwai wata waƙa da akwai wani producer na a garin Jos ana ce mai baban Umma. Yayansa Haruna Talle mai fata ne da Saha Hamza Talle mai fata, ana ce mishi baban Umma Goje. So Goje akwai wani yayana General BNB Bello Muhammad Bello, director ne, producer ne. Ya kira ni, na zo bakin kwararrafa yake ce min da Allah za ka ma wani aboki na waƙan fim. So a lokacin ba zan kama suna ba, akwai wani babban mawaƙi ya shahara. A gabana aka kira babban mawaƙin yake ce masa shi fa ba zai musu waƙa an ba su ba shi 500,000 ba. Suka ba shi 500,000, a gabana aka tura kuɗin. Sai aka ce to tunda waƙa huɗu ne ya yi musu tsada, a ba shi waƙa 2, ni ma a ban waƙa 2. A lokacin sai Bello ya ce a bani 200,000, shi ce wallahi ba zai bayar ba, dan koyan kaza. Ni dai na shiru. Bello ya ce ko me za a faɗa karka damu. A gabana aka ɗau naira 50,000 aka bani, aka ce zan yi waƙa guda 2, na ce wallahi ba zan yi a 50,000 ba. Aka ce to za a ban 100,000, Bello ya ce a bani 100,000. Lokacin na bar na gudu na samu aiki a Hikima Multimedia, na zo na ɗora waƙan da daddare. Kas na zuwa ya ce shi kai waƙan nan, na ce jiya daddare ce ta yi daɗi. Da safe na koma na gudu na ɗora ɗaya waƙar, na ciro na ji ta Annabi, ta zo studio ta ɗora. Da ta ɗora za ka ji waƙar. A so da ƙaunar juna zan so a ce kin tausaya min, komai wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba. Ɗaya waƙar kuma aiko kare ma yana da rana, balle mutum ɗan adam mai tunani, tashi ka je nema za ka samu, Khalid masoyi kar ka ji komai. So da na yi waƙoƙin na koma Jos, an bani waƙoƙin kamar yau. Na zo Kano na yi kwana 1, 2, 3 sai na koma Jos. Bello ya ganda, baka tafi bane? Na ce ai na je na dawo. Waƙoƙin fa na ce na gama. Ka gama? To mu je bakin kwarrafa. Ana sa waƙa a bakin kwarrafa. Waƙa ta fara dididin. Allah ya saka ma Alhaji a Mix Production a gurin. Ya ce kura uba, wannan wani mawaƙi ne, waƙan nan ta fita. Wannan ya kalli wannan. Sai shi mai fim din, wai anya kai waƙan nan? Sai raina ya ɓaci, na ce mai to uban waye yayi? Uban waye yayi? Na ce malam in baka son waƙa in baka kuɗin ka. An gaya ma ni matsiyaci ne lokacin da ka bani aiki a ga abubuwan da ka faɗa, na fidda fushi na a lokacin. Wallahi tallahi da kai wannan waƙar, da ɗaukakar waƙar, da ni kaina da ɗaukaka ta ba a fi kwana 30 ba. Ana ta waƙa ta fashe a gari. Ina ta yawo na zaune kawai ililil. Ali Nuhu ya kira ni. Muka gaisa, assalamu alaikum. Lafiya, gana lafiya kalau. Ali Nuhu ne ya ce kai kakka raina min hankali, ban gane Ali Nuhu. Ya ce wallahi kawai na kashe waya. A'a, ya ƙara kira na kashe waya. Saboda a lokacin ni ban believing cewa zai iya ma nema na har ya kira ni ba. Mai fim din
sai ya kira ni, shi baban Umma sai yake cewa na gudu Ali Nuhu zai kira ka da wata yanzu nan na bashi numban ka ya ji waƙar ka ta fim ɗin Khalid, saboda Ali Nuhu da Jamila na gudu su ne a fim ɗin. So da ya kira ni ne ya Allah bai ina wuri na gaji a ce ina ta kira kana so ne ce ai ban san kai bane kuma ban taɓa expecting za ka kira ni ba. To farkon mu'amala ta da mai gidan mu Ali kenan. Bangaren production farko abin da ya fara kai ni na gudu ba ma yin waka bane, koyan sound engineer ne. Na zauna na koyi engineering na sound a gurin. So a lokacin na fara koyan kiɗa a gurin cast. Ko da na fara koyan kiɗa sai na zauna na duba kiɗan in na bashi ƙarfi zai taɓa min waka. Ya zamanta ban zamar da kaina commercial producer na kiɗa ba. Sai ya zamanta idan na je gurin yanzu misali makaɗi na ce yi min kiɗa duk inda zai shiga na sani, duk abin da zai buga na sani, in ma ya buga zan ce ba ni roshes ɗina. Idan ya bar roshes ɗina na zo studio na sa abin da bai min ba zan cire, abin da ya min zan bar shi, abin da bai min ba na cire zan buga yadda nake so in cire. Abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a harka na irin ɗaukaka da Allah ya bani shine akwai wani lokaci da ina zaune akwai wata uwar ɗaki na ana ce mata Aunty Khadija, tana aiki ta yi ritaya amma a Wazobia da ta aiki a Cool FM Wazobia. Ina zaune ta ɗau waya ta kira ni kana ina, na ce mata ina gida. Ka zo gida ina neman ka, na ce mata wallahi ni ko kuɗin mota ban da shi. Ta ce ɗau drop ka zo. Ina zuwa gidanta ka taho da kaya ne, na ce to ga wannan kuɗin 500,000 ka sai kaya in ka je Lagos. Da waye ka yadda da za ku iya tafiya da shi Lagos? Na ce mata lokacin kuma mun gama waya da akwai wani friend ina, na ce kira shi da ce mai zo mu tafi Lagos. Akwai wani banki a Wafa kamar GT Bank ne. Muka zo GT Bank da ita ta yi withdrawing kuɗi kamar like 2.5 million ta bamu, ta ce ka riƙe wannan pocket money. Ga wannan address ɗin in ka je airport aka sauke ka a jirgi za ka ga ana ɗaga sunanka ka bi shi. To ni dai na bi umarni. Muka zo ban ma sai kayan ba, muka je ta sai mana ticket muka hau jirgi muka tafi Lagos. A airport kamar yadda ta faɗa ana ɗaga sunana, na ga mutumin na ce hello, gashi okay Mr. Said let's go. Muka je aka shiga mota muka tafi aka kai mu Lekki, kai mu hotel. Daga hotel ya ce he finish his job, wasu za su zo su same ni, suka zo na mata waya ta ce za a zo, aka zo kai ne wane ni wane, muka zauna muka yi maganganu muka yi gani. An kai like 1 hour ana tattaunawa, suka bani contract form, na ce sai na bi going through from A to Z. Na karanta from A to Z, na ga duk abin da ya min, na kira ta na ce sun ban contract form, ka karanta komai ya ma ta ce to ka sa hannu. Na sa hannu, so na yi kamar sati 3 a Lagos. Bayan mun gama contract an ɗauki kuɗi mai yawa an bani, kuɗi mai yawa ba ya kaɗan ba. To wannan abin ni har na mutu ba zan manta da shi ba, saboda abu ne da ya duro baka san da shi ba, baka san kuma baka san za a iya ce ma zo ba. Ko a lokacin da na ji wala akwai manyan celebrities da suka ganna a gurin, akwai wanda ma yake tambaya na ya akai ka zo nan gurin, na ce mai ubangiji. Ƙalubale da aka samu ba zai wuce akan sana'ar ba. Ka gani mawaƙi ne. Lokacin da na fara neman aure akwai wata yarinya da na nema a nan cikin garin Kano a Coach Road. Na so ta kamar na mutu, na so ta fi yadda kake tunani. An yi maganar aure, sai da aure ya zo bai wuce sati 3 ba, mahaifinta ya zo ya ce a shi ba za a aure ba, me dalili? Aka fara kawo wani ƙananan maganganu kaza. So kar dai ka ja karka wani gatse, in mace rabanka ce, in ba rabanka ba rabanka ba ce. Yau da ina waka na zo neman aure a gidanka ka ce ba za ka ban ba, fine. In ka kyamaci sana'ar, na san in one way da order akwai ranar da sana'ar za ta ma, ko bacin rai kai ka sa waka ka ji ko ba ta ba, in dai ta mawaki ne, mawaki ya ma rana. Sannan ni na ɗau waƙan nan sana'a, na ɗauke ta da daraja, na ɗauke ta da muhimmanci, na ɗauke ta da mutunci. Yau dan wani na je neman aure ya kalle ni ya ce ban da kalmar cewa mawaki ba mai sana'a bane, wannan fahimtar shi ce. Da waƙan nan mun gina gida, mun aurar an aura, mun taimaki wasu sun taimake mu, mun samu alfarma, wasu su ma sun samu alfarman mu. So fahimta ne, kuma aure me ake cewa sanadi ne. Inda Allah ya zan auri Fati da na aure ta, amma tunda Allah bai ba na san ba matata bace. Allah ya bata zaman lafiya da ita da 'ya'yanta da mijin da ina mata fatan alkhairi, amma dai abin ya taɓa ni kuma ba zan manta ba. To masana'antar Kannywood yadda nake kallonta, masana'anta ce mai kima mai daraja,
mai kuma ɗimbin opportunity. Dan ni a karan kaina ina yawan faɗa opportunity da ke Kannywood a kashi 100 har yanzu 'yan Kannywood ba a ci kashi 1 ba. Masana'anta ce da kawai ake ta dimbul a guri ɗaya. An ƙi buɗawa, an ƙi matsawa a tarwatsa yadda opportunity na ƙasa da yawa za su samu. I'm sorry to say, kamata ya ce Kannywood opportunity da yake ciki mun wuce haka, saboda arzikin da ke Kannywood wallahi duk wanda ya ce ma ga adadin shi ƙarya ne. Series films da ake ɗan yi da irin home videos ɗin nan da su waye, kamata ya ce yanzu mun wuce nan. Kamata ya ce a Netflix yadda ake sa manyan fina-finai a Netflix a ce an kashe ma fim 1 billion, 2 billion, an ci riban 10 billion, 7 billion, 8 billion. Ina addu'a Ubangiji Allah ya kai mu wannan mataki. Ina addu'a Ubangiji Allah ya kawo sanadin da Kannywood za ta zama one of the best film industry a Africa. Ba don wani abu, saboda mu da Hausa muke fina-finan mu, sannan Hausa is second one of the most largest language da ake speaking language da ake yin shi a Africa in ka cire Swahili. Ina addu'a Allah ya ɗaukaka wannan masana'anta, kama daga kan masu son su shiga zuwa wanda suka shiga zuwa manyan mu zuwa ƙananan mu. Muna ma kowa fatan alkhairi domin kowa ya bada gudunmawa gurin ɗaukaka wannan masana'anta.